gurin saidul kauni. Maulana Ahmadu Tijjani, jika gurin saidul kauni. Bismillah rabbu magagi na sarkin da ya kagi wata rana. Sarkin da ya kagi wata rana. Sarkin da ya kagi maza mata sannan ya halicci iyayena. Shi ne ya halicci iyayena. Waka ce zan yi wa Maulana Allahu ka haskaka girjina. Allahu ka haskaka kirjina. Zan waƙe Ahmadu Tijjani. Maulana Ahmadu Tijjani, jika gurin saidul kauni. Yi salati gun manzan Allah nurul anwaru maji daɗi. Baba ga su faɗi mazara unau mai ratu kogi mai faɗi. Manzan da ya gagari zamani ƙaunarsa tana ta yi min daɗi. Kaka a gurin Shehu Tijjani. Maulana Ahmadu Tijjani, jika gurin saidul kauni. Na saba a dukkan waƙe na ba zan manta da sahabbai ba. Ba zan manta da sahabbai ba. Da sharifai dole in gaishe ku mai son ku ba za ya yi wayo ba. Mai son ku ba za ya yi wayo ba. Auliya ullahi ina son ku hanyar ku ba zan bi da wasa ba. Hanyar ku ba zan bi da wasa ba. Shehu barhama harshen Tijjani. Maulana Ahmadu Tijjani, jika gurin saidul kauni. Shehu Kamilu sanni ina kwana yau ma wata waƙar zan kawo. Jiya kai mani yau ma ka yi min har gobe gidanka nukan dawo. Shugaban shu'ara sirrin bege Shehu gani abin a cire bawo. Shehu Rabi'u dan Shak Usmani. Maulana Ahmadu Tijjani, jika gurin saidul kauni. Assalamu ala kuɗi bulbardi Shehu Ahmadu jikan manzona. Shehu Ahmadu jikan manzona. Na zo a gidanka da waƙe na Shehu sannan na tara gogona. Shehu sannan na tara kokona. Ka gaji halin manzan Allah Shehu gani ka share hawaye na. Shehu gani ka share hawaye na. Dan faɗi ma 'yar saidul kauni. Maulana Ahmadu Tijjani, jika gurin saidul kauni. Lamarinka daban yake domin kai ke sha da waliyan rabbani. Sandar girma ba a duka da kai Shehu sai dai ai nuni. Alararka da girma Shehu ka sa a cikin mabiyanka a shaide ni. Ka yi min haka dan yaro ne ni. Maulana Ahmadu Tijjani, jika gurin saidul kauni. Hanyar ka ta take na gane ba za na bi hanyar wasa ba. Ba za na bi hanyar wasa ba. Ailala da salati istighfar ka gwada mana ba wai shirme ba. Ka gwada mana ba wai shirme ba. Wasa ya bin wannan hanya a halitta ba sha ba. A halitta ba sha ba. Tabbas zai fada rudani. Maulana Ahmadu Tijjani, jika gurin saidul kauni. Ya Shehu kamun izinin begen kakanka saboda murafina. Na san da ina da yawan zunubi Shehu kar da ka dubi ɗabi'una. Ba kwa rowa ba kwa gori kuma ba kwa koran rarrauna. Na roƙi ku ƙara suturta ni. Maulana Ahmadu Tijjani, jika gurin saidul kauni. Sani shalilan manzan Allah na ji baka fushi ba ka tsawa. Na ji baka fushi ba ka tsawa. Na zauci cikin soyayyar ka na zama kamar saunawawa. Na zama kamar saunawawa. In na mutu Shehu ina roƙo da ka zo ka yi min sallar gawa. Ka zo ka yi min sallar gawa. Kabari na ma ku ziyarce ni. Maulana Ahmadu Tijjani, jika gurin saidul kauni. Jirgin Nuhu ne ku taho mu shiga a cikin shi ana samun komi. Ina da uwa bakin murhu a ta yaya zan ci lami. Kai ku faɗa musu ga lemun zaki me zan yi da lemu mai tsami. Shehu a cikin ka ƙara ta zabta ni. Maulana Ahmadu Tijjani, jika gurin saidul kauni.
Musuluncin nan fawa uku ne, ku tsaya ku ji dan ku fahimce ni. Ku tsaya ku ji dan ku fahimce ni. Islam iman sannan isan, in ji annabi jaddul hasanaini. In ji annabi jaddul hasanaini. To ya wanda yake matsayin Islam zai kushe muqamul imani. Zai kushe muqamin imani. To bare a muqamul isani. Maulana Ahmadu Tijjani. Jika gurin sayyidil kauni. Shehu kai mun fatayi kai mun lutufi, kuma nai roƙo ka wadata ni. Kai mun tafayi kai mun jalabi, ku tsare ni da sharrin shaidani. Ya shehu ku bar ni a tare da ku duk rudin juyin zamani. Dan annabu ya Shak Tijjani. Maulana Ahmadu Tijjani. Jika gurin sayyidil kauni. Kuma na roƙe ku kula mun ce in ziyarci gari na ma'aikina. In ziyarci gari da ma'aikina. Dan bani da buri wanda ya zarce na ganna a raudar manzona. Na ganna a raudar manzona. In ga gana a raye cikin duniya, amma kuma in shiga aljanna. Amma kuma in shiga aljanna. Gidan mai yayi rudani. Maulana Ahmadu Tijjani. Jika gurin sayyidil kauni. Ƙarshe ku hana ni ganin kaina, balle in gano aibin kowa. Shukar ƙaunar ku da na yi ina roƙo, kuma dai ku tabata ruwa. Ku yi min domin daraja ta Imamu Aliyu da ba a yi mai yawa. Sharrin makiya ku katange ni. Maulana Ahmadu Tijjani. Jika gurin sayyidil kauni. Alhamdu anan zan dakanta, na gode wa Allah sarki. Na gode wa Allah sarki. Ni Adamu daga Aminu Awalli ne na yo wannan aiki. Ni ne na yi wannan aiki. Ya jalla jalali ina roƙo a cikin lamarin mu ka sa sauki. A cikin lamarin mu ka sa sauki. Domin darajar sayyidil kauni. Maulana Ahmadu Tijjani. Jika gurin sayyidil kauni. Maulana Ahmadu Tijjani, jika gurin sayyidil kauni. Maulana Ahmadu Tijjani. Jika gurin sayyidil kauni. Maulana Ahmadu Tijjani, jika gurin sayyidil kauni. Maulana Ahmadu Tijjani. Jika gurin sayyidil kauni. Bismillah rabbu makagi na, sarkin da ya kagi wata rana. Sarkin da ya kage wata rana. Sarkin da ya kagi maza mata, sannan ya halicci iyayena. Shi ne ya halicci iyayena. Waka ce zan yi wa Maulana, Allahu ka haskaka kirjina. Allahu ka haskaka kirjina. Zan waƙe Ahmadu Tijjani. Maulana Ahmadu Tijjani. Jika gurin sayyidil kauni. Yi salati gun manzan Allah, nurul anwaru maji daɗi. Baba ga su faɗi mazara'u, nau mai ratukogi mai faɗi. Manzan da ya gagari zamani, ƙaunarsa tana ta yi mun daɗi. Kaka a gurin Shehu Tijjani. Maulana Ahmadu Tijjani. Jika gurin sayyidil kauni. Na saba a dukkan waƙe na, ba zan manta da sahabbai ba. Ba zan manta da sahabbai ba. Da sharifai dole in gaishe ku, mai son ku ba za ya yi wayo ba. Mai son ku ba za ya yi wayo ba. Auliya ullahi ina son ku, hanyar ku ba zan bi da wasa ba. Hanyar ku ba zan bi da wasa ba. Shehu Barhama har Shak Tijjani. Maulana Ahmadu Tijjani. Jika gurin sayyidil kauni. Shehu Kamilu sanni ina kwana, yau ma wata waƙar zan kawo. Jiya kai mani yau ma ka yi min, har gobe gidanka nukan dawo.
Shugaban shu'ara sirrin bege shehu gani abin a cire bawo. Shehu Rabi'u dan Shek Usmani. Maulana Ahmadu Tijjani. Jika gurin Sayyidul Kauni. Assalamu ala kudu bulbardi shehu Ahmadu jikan manzona. Shehu Ahmadu jikan manzona. Na zo a gidanka da wake na shehu sannan na tara gogona. Shehu sannan na tara gogona. Kaga jalin manzan Allah shehu gani ka share hawaye na. Shehu gani ka share hawaye na. Dan faɗi ma yar Sayyidul Kauni. Maulana Ahmadu Tijjani. Jika gurin Sayyidul Kauni. Lamarinka daban yake domin kai ke sha da waliyan rabbani. Sandar girma ba a duka da kai shehu sai dai ainuni. Alararka da girma shehu ka sa a cikin mabiyanka a shaide ni. Ka yi min haka dan yaro ne ni. Maulana Ahmadu Tijjani. Jika gurin Sayyidul Kauni. Hanyar ka ta take na gane ba za na bi hanyar wasa ba. Ba za na bi hanyar wasa ba. Ailala da salati istighfar ka gwada mana ba wai shirme ba. Ka gwada mana ba wai shirme ba. Wasa ya ki bin wannan hanya a halitta ba sha ba. A halitta ba sha ba. Tabbas zai fada rudani. Maulana Ahmadu Tijjani. Jika gurin Sayyidul Kauni. Ya shehu kaman izinin begen kakanka saboda murafina. Na san da ina da yawan zunubi shehu kar da ka dubi ɗabi'una. Ba kwa rowa ba kwa gori kuma ba kwa koran rarrauna. Na roƙi ku ƙara suturta ni. Maulana Ahmadu Tijjani. Jika gurin Sayyidul Kauni. Sani shalilan manzan Allah na ji baka fushi ba ka tsawa. Na ji baka fushi ba ka tsawa. Na zauti cikin soyayyar ka na zama kamar saunawawa. Na zama kamar saunawawa. In na mutu shehu ina roƙo da ka zo ka yi min sallar gawa. Ka zo ka yi min sallar gawa. Kabari na ma ku ziyarce ni. Maulana Ahmadu Tijjani. Jika gurin Sayyidul Kauni. Jirgin Nuhu ne ku taho mu shiga a cikin shi ana samun komi. Ina da uwa bakin murhu a ta yaya zan ci miya lami. Kai ku faɗa musu ga lemun zaki me zan yi da lemu mai tsami. Shehu a cikin ka ƙara ta zabta ni. Maulana Ahmadu Tijjani. Jika gurin Sayyidul Kauni. Musuluncin nan fawa uku ne ku tsaya ku ji dan ku fahimce ni. Ku tsaya ku ji dan ku fahimce ni. Islam iman sannan isan in ji annabi jaddul hasanaini. In ji annabi jaddul hasanaini. Doya wanda yake matsayin Islam zai kushe muƙamul imani. Zai kushe muƙamin imani. To bare a muƙamul isa.